Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ya ce za su yi lugudan wuta a kan ƙasar Iran. Haka zalika Iran ta ce Amurka na neman yaƙi ya kasance. Haka zalika za ku ji cewa ƙasar Amurka ta sanya sabbin takunkumai a kan kamfanoni da suke da alaƙa da ƙasar Iran. Iran ta yi watsi da tayin Oman na karɓar iko da mashigar Hormuz. Masu saurare ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafi da su kan abubuwan da ke faruwa a gabas ta tsakiya na halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amurka da Iran, yayin da ƙasar Iran ta ce ƙasar Amurka na neman yaƙi ya kasance, shi ma Trump kuma ya ce za su yi lugudan wuta a kan Iran. Bari mu fara da rahoton da ya bayyana cewa Iran ta ce Amurka na neman yaƙi ya kasance. Iran ta soki lamirin Amurka kan hare-haren da ta kai tare da haɗin gwiwar Saudiya a ƙasar Iraki, inda Iran ɗin ta ce wani mataki ne na faɗaɗa rikici da ake fama da shi a yankin. Iran ta yi wannan suka ne bayan wata ƙungiya mai goyon bayan Iran da ke samun mafaka a Iraki ta ce an kashe mambobinta aƙalla 20 sanadiyar hararen da Amurka da Saudiya suka kai a cikin dare. Hararen da aka kai wa ƙungiyar na zuwa ne bayan Iran ta ce ta kai hari da makamai masu linzami kan wani sansanin sojin Amurka da ke Jordan. Amurka ta ce ta kakkaɓo makamai. Iran ta yi watsi da tayin Oman na karɓe iko a mashigar Hormuz. Iran ta yi watsi da tayin da ƙasar Oman ta yi mata na karɓar ikon gudanarwa da mashigar ruwan Hormuz ta hanyar haɗin gwiwa da Iran. Wani babban jami'in ƙasar ya shaidawa a kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Laraba ta jiya cewa hakan ba za ta sa'u ba. Hakan ya disashe fatan samun mafita ga takaddamar da ta janyo dakatar da harkokin kasuwanci a yankin tekun Fasha na tsawon watanni. Oman ta gabatar da wata sabuwar yarjejeniya ga ƙasashen yankin domin warware rikicin da ya shafi wannan muhimmiyar mashiga ta ruwa. Sai dai Tehran ta ki amincewa da shirin Oman na gudanar da mashigar Hormuz tare da sauran ƙasashen yankin, tana mai cewa shirin ba shi da wata damar nasara. Jami'in ya shaidawa Reuters cewa Amurka da Saudiya na ƙoƙarin matsawa Oman lamba domin aiwatar da abin da ya kira tsare-tsare marasa tushe na zahiri game da wannan muhimmiyar mashiga ta ruwa. Ya ƙara da cewa Iran na nan daram kan matsayin na cewa duk hanyoyin zirga-zirgar ruwa da ke cikin mashiga da kuma wani ɓangare na hanyoyin da ke fita daga gare ta ya kamata su kasance ƙarƙashin ikonta, in ji ƙasar Iran kamar yadda suka bayyana. Har yanzu dai abin na nuna cewa ƙasar Iran tana nan daram-dam akan matsayarta akan mashigar Hormuz, ta yi watsi da tayin Oman. To idan kuwa muka koma daga ɓangaren Amurka ta sake ƙaƙaba sabbin takunkumai kan tankokin mai da kamfanoni masu alaƙa da Iran. Amurka ta sanar da ƙaƙaba sabbin takunkumai kan tankokin dakon mai guda 8 da kuma kamfanonuwa guda 10 da ke da alaƙa ko kuma da ake zargi suna da alaƙa da Iran. Kamar yadda sanarwar ma'aikatar kuɗi ta Amurka ta bayyana, 6 daga cikin kamfanonin da aka ƙaƙaba wa takunkuman suna da hedikwata a ƙasar China. An ɗauki wannan mataki ne a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da toshe mashigar ruwa wato a kudancin Iran, inda dakarunta suka dakatar da tafiyar wasu jiragen ruwa. Sabbin takunkuman na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai wa Iran mummunan hari idan tattaunawar da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu ta gaza wato samun mafita. A gefe guda kuwa, Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ya ce za mu yi wa Iran lugudan wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta kai mummunan hare-hare kan Iran bayan harin makamai masu linzami da aka kai kan sansanonin sojin Amurka da ke Jordan. Kafar yada labarai ta Fox News ta rawaito Trump yana cewa za mu kai musu mummunan hari, za su fuskanci hukunci mai tsanani. Trump ya kuma yi amfani da wata kalma mai zafi wajen jaddada barazanar tasa, inda ya ce za mu yi musu lugudan wuta. Fox News ta kuma rawaito cewa Trump ya ce hararen sama da Amurka da Saudiya suka kai kan ƙungiyoyin mayaka da Iran ke marawa baya a Iraki an gudanar da su ne tare da haɗin gwiwar wato gwamnatin Iraq. Sai dai kalaman Trump ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da fadar shugaban ƙasar Iraki ta yi Allah wade da hararen na Amurka da Saudiya, inda ta ce
keta 'yanci ne. An garzaya da waɗanda suka jikkata a hare-haren Amurka da Saudiya. An garzaya da waɗanda suka jikkata a hare-haren Amurka da Saudiya Iraki zuwa wato Iran domin jinya. Kafofin yada labaran Iran sun rawaito cewa an kai wasu daga cikin waɗanda suka jikkata a hare-haren sama da Amurka da Saudiya suka kai kan wani sansanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Iraki zuwa Iran domin samun kulawa ta musamman. Rahotannin sun ce an kwantar da waɗanda suka jikkata a wani asibiti da ke yammacin Iran mai ingantattun kayan aiki inda aka fara yi musu magani. Sai dai har yanzu ba a bayyana adadin waɗanda aka kai Iran ba, da sunan asibitin da aka kwantar da su ko kuma halin da suke ciki. Tun da farko, rundunar tsakiyar Amurka CENTCOM ta sanar da cewa dakarun Amurka da na Saudiya sun kai hare-hare na haɗin gwiwa kan sansanonin ƙungiyoyin da Iran ke marawa baya a Iraki. Ƙungiyar PMF ta ce akalla mambobinta 20 ne suka mutu yayin da wasu 32 suka jikkata sakamakon har-haren. Haka zalika a rahoton da ke bayyana an kashe Iraniyawa guda 5 a harin Amurkan da Saudiya a Iraki. Rahotanni sun ce akwai wasu Iraniyawa cikin waɗanda aka kashe a hararen da Amurka da Saudiya suka kai kan sansanonin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu goyon bayan Iran a Iraki a daren da ya gabata. Wasu jami'ai wato na PMF sun shaidawa AFP cewa an kashe masu ba da shawara na Iran 5 a wani hari da aka kai a wato lardin Diyala da ke tsakiyar Iraki. Kafofin yada labaran Iran kuma a ɗazu sun rawaito cewa an kashe sojojin Iran 4 a hare-haren. A lokacin jana'izar waɗanda aka kashe a birnin Bagadaza, AFP ta lura cewa an lullube wato akwatunan gawarwakinsu wasu kenan daga cikinsu da tutocin Iran. Ƙungiyar PMF wadda ake kuma wato kira Hash al-Shabi ta ce wato bisa bayanan farko akalla mambobinta 20 ne aka kashe yayin da 32 suka jikkata a hararen. Amurka da Saudiya sun bayyana cewa sun kai hararen ne kan sansanonin ƙungiyoyi masu goyon bayan wato Iran a Iraki matsayin martani ga hare-haren da aka kai wa sojojin Amurka da kuma wasu wuraren samar da wato man fetur na ƙasar Saudiya. To masu saurare kun ji dai irin abubuwan da ke wakana a halin yanzu tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka. Kamar yadda kuka ji dai, yanda Iran ta faɗa, Amurka na neman a ƙara hautsinewar yaƙi tsakaninta da wato Iran ɗin. Biyo bayan irin abubuwa da matakai da ƙasar Iran ɗin take ganin Amurka na ɗauka. Inda babu shakka a nasa ɓangaren shi ma Donald Trump shugaban ƙasar Amurka yana batun cewa za su yi lugudan wuta akan ƙasar Iran. To idan aka yi duba zuwa wannan, idan waɗannan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, to fa abin ba zai yi daɗi ba kuma ba zai wanye kalau ba, saboda Iran ba za ta juri abubuwan da Amurka ke yi ba, ita ma kuma Amurka na nuna ba za ta juri irin abubuwa da wannan ƙasa ta Iran ke yi ba. Kaga kenan ana kallon wancan zaɓi da ake gani na komawa yaƙi ka iya bayyanuwa, duk da Amurka ba za ta bari a koma yaƙin ba, saboda maganganun da ake na ƙarancin makamai da take fama da su, wanda Trump ke ƙaryatawa, amma fa abu ya bayyana fili kamar yadda masu bincike suka yi bincike, manya-manyan makaman da ƙasar Amurka ke ji da su waɗanda sai an ɗau shekaru ake ƙera su, ta ƙarar da su a yaƙi da Iran. To masu saurare ƙarshen rahotannin labaran kenan. Me za ku ce kan waɗannan al'amura da suke wakana?